da zako ne, kowa ya san da soyayyar rabuwar mu ba zai zata ba. Shekaru na ta ja makarantar min yi karewa, sakandire ce muke tunanin zami yau gamewa, sai dai hakan bai kasance ba su kulmin yau rabewa, amma duk da hakan muna haduwa muna ta soyayya. Bayan shekara 8 ne muka samu damar waya, sai ya kasance haduwar mu da ita ba sosai ba. Sai ne wata 3 har 4 ma ban ganta ba, amma duk da hakan san ta zo cike ci gaba, sai dai na dinga jiwon kawayenta ni ta sa gaba. Wata rana min yi waya da ne da ita zama hado, ranar asabar ta sa sai na ji san ta zuciya da do, saboda gidan su zan ce mako babar ta ba. Farin ciki nake yi don ko ranar da ke jira, na damu dan na je na ga mai so na kar na makara. Wuta ce ta tashi a masaka na zaton ta makera, yau ranar ta zo na je jiki na karkarwa, zuciya na ta doka sautin ta ma yana fitowa, sai dai ku yi haƙuri girman san ta ba zai fado ba. Can mun haɗuwar gidan suka warta ne ta shirya, bayan magarba ne sai gana kan hanya, sai na iso kofar gidan na gansu duk sun tsaya, na karasa gare su da farko sai na yi sallama. Kawar ta ce ta amsa min lalle ta hikima, sai juyo kan masoyiyar tawa gare ta na duba. Ce sai ba waccan ranar min yi waya, ka ce za ki faɗan kalmar so da soyayya, sannan za ki faɗan matsayi na sarautar zuciya. Sai kawai ne shiru ina ta fitar na gidancenta, domin ta min maganar da zai sa hankali ya kwanta. Kawai sai na ji ta ce da ni ba biyo waya ba, sai dai ko idan daga minta ne ne waya, sai kawai ta juya da niyyar za ta yi tafiya, sai na tina da ko hijabin ta ta baya. Ki duba shekara 10 soyayyar ki ta yi girma, makai da ke za na zo gare ki kin ba ni dama, amma yanzu kin juyan baya baki tausaya ba. Waye ke zuba kan kuma to suna da zuriya, da tuna sanda muke su kulkullum ne rakiya, amma so na ga yau gare ni ya zama mai kira, duk wanda baya hayaniya baya san rigima.